ba ci kuɗi ba ba faga ayyo Allah wallahi kuti Messi wannan fa ya fashe wallahi ci banza kai baro na zai da ciki kai zai da ciki yayi dubara da ya aure wallahi mu ba ga sai dai kallon mata ba kuma ba dai na ango ya sha mai ango ya sha mai ango ya sha mai ka sha kanshi wannan ya mutu bamban kenan in dai kaga ana mutu bamban kusa abubuwa sun yi yawa wallahi haka ba zan da ba sai na tira maman ya kada bai rigan ma ai kai san yin nan baka jin shi amarya ta kira ni kawayenta suna so su ga abokanan ango ya za a yi ne ku je ku kai musu kuɗin walima ne wannan fa ya burge ni amma gane ka san me zai faru yanzu kira ta a waya ga mu nan zamu je kira ta a waya kira ta a waya kira ta sai ku je kofar gidansu ba sai ta ce musu su fito ga kunan gudu a wajena yare su ji ɓarayi kutumar barayi zuwa amarya ni zan je koma amarya dan koma isa shikenan kama wutar sheni ba sai na kashe kuɗin mota ba sholi baya yaki dai ni ma da dube min wannan wawan da Allah ni ban san kaddarar to yanzu kun san menene ka kira su a waya yanzu ba inda za mu je mu sani bari kira za su hello amarya amma ba za mu je da ci ba ba mu je da ci ba ba mu je da ci ba ko ba ka bane dima sai na gano ka wani bai ne sai an ne gaskiya ni ne mai dauko amarya ka ji da shi mu ba mu je da shi ba ku zo mu je an je da ni wai ba za a je da ni ba a ku je gaba daya in da aka yi ko munafukai ne da a banda kai oh banda ni matan amaryan nan su shigo in samu wata in yi shahada in yi aure duk da ban so ba. haba ina gida ma an sa mun tsama salamu alaikum Allah na ga daga gidan da kuka fito Allah kawayen amaryan nake so kudin binciko mana wajen su kai ba maganar wasa ba maganar gaskiya da Allah na su ba shi suna ya gane mu sunana Rahama bala'i ba shi Halima a titi ballantana kuma ni Aisha Tsamiya